Wata masoyiyar Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami mai suna Meenah M Sadeeq ta roƙe shi da ya taimaka ya shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari Wa'azi kamar da Yayiwa Goodluck a baya. Tsohon gwamnan jihar Jigawa wanda Sule Lamido ya ayyana Dakta Isa Ali Ibrahim Pantami ministan da 'yan Najeriya ke fatan a tsige shi a matsayin mai kukan riya. Kafin ya zama minista ya addabi mutane kan yawan kuka, yanzu ya zama minista ina kukan yake, mai kukan riya. Ci gaba da kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Himma TV domin kallon shirye-shirye na faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Wata masoyiyar Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami mai suna Meenah M Sadeeq ta roƙe shi da ya taimaka wa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari Wa'azi kamar da Yayiwa Goodluck a baya. Ga abin da take cewa, Allah sarki Pantamina, dan Allah ka cire earpiece ɗin kunnanka saboda ka ji koken mu talakawa akan rashin tsaro. Kamar yadda ka gaya wa mai malafa, haka muke roƙon arziki a gaya wa Baba Buhari don muna alfahari da kai akan faɗin gaskiya. Wannan shine abin da Meenah M Sadeeq ta wallafa. Tsohon gwamnan jihar Jigawa wanda Sule Lamido ya ayyana Dakta Isa Ali Ibrahim Pantami ministan da 'yan Najeriya ke fatan a tsige shi a matsayin mai kukan riya. Kafin ya zama minista ya addabi mutane kan yawan kuka, yanzu ya zama minista ina kukan yake, mai kukan riya, inji Sule Lamido. Sule Lamido ya bayyana haka ne cikin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channel. Wata masoyiyar Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami mai suna Meenah M Sadeeq ta roƙe shi da ya taimaka ya shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari Wa'azi kamar da Yayiwa Goodluck a baya. Ga abu da take cewa, Allah sarki Pantamina, don Allah ka cire earpiece ɗin kunnanka saboda ka ji koken mu talakawa akan rashin tsaro. Kamar da ka gaya wa mai malafa, haka muke roƙon arziki a gaya wa Baba Buhari don muna alfahari da kai akan faɗin gaskiya. Samun shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Da zuwa ta Himma TV. In yau ne farkon zuwan ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙarfa domin Inda ka ganshi a ciki. samun shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.